zama irin na aure bauta. A sama wakina ai tuni walƙiya ta bayyana, bugi kurin ke tashi, shewa game da ayyiri kawai ke tashi. Ko da ba a ce kuma ba, ka san cewa angwanci ne ke wazartuwa. Kan na ankara jikina jake cikaf da turare. Haka Ubangiji Allah ya kaddara da samun da ke a matsayin matata ta aure. Na fi kowa da daɗi duk da bakar azabar da na sha saboda rashin goyon bayan kitan a farko. Bauta irin ta sarki Allah. Anas kenan. A bacci na baya, kawai sheshe na ya mulki sarauta. Duk da na san ka fuskanci kalubale a kaina, amma lokaci guda ka kafa bishiyar soyayya a zuciya. Amma ka kamanta a lokaci guda ka kafa bishiyar ƙauna a zuciyarta mai ɗimbin jijiyoyi da suka nutsa can ƙarƙashin zuciyarna suka yi riƙo na musamman. Zama irin na aure bauta. Hakan yasa ka sace zuciyarta. Bauta irin ta sarki Allah. A lokaci guda kai mata gudun da babu mai iya kusantanta. Kai, na koyi sa'a ko kuma in ce na yi wa mata waye. Da a ce sauran maza za su ji kalamanki da ku sun fara miki, ko kuma in ce za su yi miki dandazo. Baya ga wannan, furcinki yana kara min izza cikin zuciya. Ga wanda ya dace kwanan. Idan ku kina zuga ni suna kamar sauran maza na duniya da kuma suka suna bayana ba su shiga gabana ba. Kana mamaki ne? Ni na ce har ta kai mu ga cece ku ce? Roƙonsa babu A'a ni ban ce ba. Tashi mu je mu yi sallah don mu yi godiya ga Ubangiji. Asma'u ni dai ba ki abu da gwada an ban da ya. Allah da gaske. To ban jira. Ah, kamar ya a. Kai fan ka je fa sai ka je ka dade a gun aiki. Kuma ni kadai tsoro nake ji a cikin gidan nan. Tsoro kina ba kuke da kina jin tsoro? Shi kenan na gane inda kika dusa. Na san abu da zan yi, amma wasu za su kalle ni kamar sha ko gaula. Wani ma zai ce yau na koma babu mata. In ji waye. Amma ba ka kin san abin da za a yi. Na kan yi aiki na wajen awa 6. Amma saboda ke so da faranta miki. Saboda ya zama da cewa kina cikin annashuwa, kina cikin jin daɗi. Don ki ƙara tabbatar da kanki cewa lallai mata aure ce ki kuma kina da miji kuma mai son ki. Zan mai da shi da bawa. Allah ko rasa miji ma albashi sai mai da shi. Ba za su ma rage maka ba. Tunda sun san ai kana so ka mun ji daɗi ko? Dan ba sa ka yake. Kuma an buri na bai fiye faranta miki rai ba. Ko da yaushe a kowane lokaci. Ni ba da rana ko dare ko rana ko safiya ko kuma yamma. Ni a kullum ina so zama na tare da ke. Allah. Gaskiya. Magana samu. Gaskiya in je in ga shigan kan mota kuma. To akwai sallaman mota an bai sani ba. Kaga gaskiya ga garɗin yayanka. Ni ba zan je ba. Banda ta ɗaki ko ta falo ko ta bakin kofa. Yanzu akan yi ta mota. Nan gaba kuma ana tunanin har ofis. Wannan waye. Yau da wani kai ofis ki dawo. wanda ya dace falala. Yau za a sama ɗin Hajiya yi lafiya kalau a sama. Kuna da lafiya? Lafiya kalau. Bauta irin ta sarki Allah. Ran gani.
amma akwai sanyi. Kai, abu ke samun wuta? Ai mu ba mu da wutar haka. Kwata-kwata? Ai mun aka kawo wutan nan awa ɗaya an ɗauke ta sai kuma gobe. Wanda ai ba zai shawo ba sai dai bari ya sara. Allah mu ma jiya don yau Lahadi ne shi yasa ma aka bar wutar har ruwan ya sanyi. Kin san yau hutu. To Allah ya gyara. Makasudin zuwa na gurin ki. An ɗaura auren. Saboda haka duk wata jita-jita da zaki ji da wasu maganganu da abin nan ya shiga ta nan ya fita ta nan. Tunda na san ki kina da haƙuri kina da biyayya. Musamman ma daga irin gidan da kika taso. Kun samu tarbiyya, haƙuri, dangana da kawaici. Saboda haka karki bani kunya a Sama'u. Karki bani kunya. Kin san irin gwagwarmayar da aka sha. Yanda aka san ki da haƙuri, ki ci gaba da yin haƙuri da dangana. Kin ji ko? Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. Insha Allah zan baki kuma. Alhamdulillah. Ina ana tsimmacin safe nake neman wayansa amma bai ɗauka ba ko lafiya ko babu komai ni dai ina ganin ko kuma wasu abokanansa ne ko kuma dai harkar ɗaurin auren ce amma kada ki ji komai ki da ki ci gaba da haƙurin nan kin ji goma haƙurci mawadaci wata ran zaki dafa dutse haki sharun mansa ki haƙuri a Sama'u. To yanzu ba miki abinci ki jira shi ko? A ana ƙoshi yanzu na gama hutawa ta tafiya zan yi. Hajiya ki ci abinci. Allah ya miki albarka. Amin Hajiya. Amma dai kai ma dai ka san dai wallahi ka so kai latti. Wallahi dan abubuwa ne suka rike kasan amma ai lattin na ji na yi bai kuna minti nawa ba a nan kara. Kai na ga kamar na minti nawa ne da. Kawai ka ce in haƙuri. To ne haƙuri. Sun da dawo. Yanzu yanzu Hajiya ku da dare tafiya. A haba. Wallahi ta so ta daɗe tana jiran ka. Da daga kiran wayar ka ban samu ba ta ce mata ta ce to bari ta haƙura. Taxi ta wuce ma. Ta hau da zai. Kai ma ka san ka da. Ko an kama abinci. A zo. Ai na biya da ke wasu Mustapha na sai ciki. Wanda ciki na a ciki. Ina gudi zai ki kawo zulai ki nake yawa nake ni tun da gobe ma nake jin kashin sa kin san ta bayan ki Gaskiya ka je na mun haka. To. Da har ka sa na ta haushin Mustapha wallahi. a to wasa nake zai ki kawo ya dawo da ruwa mai sanyi Tsaya ka ji. Na ji. Za ka ji ko? Yanci. To mu je ka fara yin wanka da kullum kafin nan na kawo ka abincin kai kuma sai ka zo ka ci. Gaskiya sai ka yi wanka. Ni ba gashi na kulliya ina jiran ka ba kawai ka je ka yi wanka ka zo mu zauna mu ci abinci. yanzu ne muke dauda a haka Ni ban ce ka yi da ba amma ka zo mu je ka yi wanka. Sai ka zo mu ci abinci ko? Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya yi dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala. Kana nufin da za ka fita ne baka gaya mun ba? yanzu ne fita ban ga miki ba Shi kenan. Albisha. goro Me sadakin? to zan iya ba da sadakin da ya fi albashin daga naira 150,000 Na gaske? da gaske ma Dama albishirin ko? eh Dama ina son biya maka ne ka kusan ka ji kukan
jinjiri ko jaririya. ban ci abin da kika ce ba sosai. kaga ka daina ka kai komai lokacin da za a yi wasa sai ka ga nufi na fa ina da ciki. Amma da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwalla. Yara rashin kula ta mijina ta sani kuka. Zuciyata ta zamo hadari tarnakin takaici. Rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta. Lafiya lauya gida. Kin daɗe ni da zuwa? Yau na ɗan jima tafiya gani. Bai kamata ba. Ina zuwa ki ne. Wanda a gida zan kai. To shigo in rage maki. Na ga ko gidan baka shiga ba. Aman gaji. Bari dai kawai shigo dai kawai shigo. A ya haka? A ba wani abu ba Aisha. Manyan gari shigo. Zan kaɗa ziya ran mace lantarkin gida. Kai Anas, menene kuma zan kaɗa ziya? Wata kalma ce ta Bahaushe wadda ke nuni da alhini ko farin cikin akasin haka. Zuciya ce kawai ta yi ƙawanya. Dawo ki zabarin zuciya mai tunatarwa. Kaɗan ya rage ki bashi zoben nan. Anas kenan. Nazarin Hausa da kai na shekara 2 matsayin diploma. Shi yasa kake sarrafa Hausa ta yanda ka ga dama da kuma kowane irin harshe. Dan haka zan so ka bayyace min kalmar da ka faɗa a can baya domin ta zama mai izina a tare da ni. Aisha kenan. Har yanzu kwai yana kwansa. Amma akwai lokacin da zai zama baraguri. Kuma fa zai fashe. Kuma zai yi wari. A nan ne za ki gane warinsa ko ƙanshinsa. An kuma wai mace ta haifi mace har yanzu jiya iya domin ni kwata-kwata ban fahimci abin da kake nufi. Za ki fahimta sannu a hankali. Ga wannan, ya san ku student ne ba a raba ku da ɗan lashe-lashe.
Me ke faruwa? A'a, ba komai kike kuka? Dama, Hajiya, ban yi niyyar na gaya miki wannan maganin ba, amma ya zama dole na gaya miki. Don ban da wanda ya kamata na gaya masa in ba ke ba. Mutum da na samu ciki a cikin gidan nan shi kenan ya ce wai baya so. Ya sani ni komai na yi ba na burge ci ko abinci na bashi ba na yi baya ce. Ya Sama'u, ba na son sakarci, ban son rashin mutunci. Domin ba namijin da zai zuba kudinsa ya auro mace ya kawo ta gidansa ya ce baya son ta. Face tare da ya ta aikata mishi wani abu. Wallahi tallahi da gaske nake na rufe da Allah da Annabi. Kuma ina zana koma nauyi ga hagun da dama sai idanu su hangi kura. Wanda ni ya zamo mini inuwa, ni ba zan manta da shi ba. Zuciya ta kai ta zaɓa, ba wanda bai min hidima ba. Tunda so haɗuwar jini ce na. ɗan namiji zai yi da wannan, saboda ni na san suna son juna su kai aure, kuma ni a yanda na sani ba su da wani matsala tare da su. Alhaji, kafa ka manta da irin gwagwarmayar da aka sha tun a baya, inda ka kika ba yarinyar nan goyon baya. Ni dai duk abin da zan gaya miki, ni na san dai suna son juna, saboda haka abin da nake so da ke tashi ki je ki kama abinci. Anas, soyayya ka kuma ce a gare ni, maɗaciya ce, ba kuma ce kuma. Lalle ba ka sabai, kulba take gane dafin maciji ba, shin auratayya ta haɗa. Anas, wallahi na yi da na sanin abunka. Anas, na yi nadama mallaka maka zuciya da. Anas, na yi nadama cikin da na samun aiba a cikin gidanka. Ai hajo ne rufe sama hakan da ke, amma ba da wannan ba na gasa miki na ba wani abu ne da za ki gaya mu. Ka gaya mun magana da kashe da a cikin gidan nan. Ka gaya mun duk magana da kake tunanin za ka iya gaya mun. Ka gaya mun ta kashe da a gidan nan. Ba wani abu ne larura, ni ba na son ne larura da take tare da ke ne take tare shi daga, amma idan ba haka ba ke ba za ki kalli ni kici da ki gaya mun. Ba wani abu da za ki gaya mun, wallahi idan ba haka ba da sai na zubda ki akan kujera. Ba ka da imani. Ni kike ga ban da imani? Ni kike kalla kike ga ban da imani? Ko wannan abin da yake ciki na bai isa ka daga mun gaba ba. Ina mana? Oke to shi. Ina ruwana da shi? Ka mutu abin da ka ga dama. Ka mutu abin da ka ga dama dan Allah a dauke ni ba zai. Saboda ke ba ni. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gani? Ya kuke a ran gida ne. Bismillah. Uwar gida ran gida. Kai ya gani ya. Ya harkoki ne alhamdulillah. Daga sada alhamdulillah. Ya bar kuwa. Masha Allah daga naka. Wallahi ba sai na ce maka lalle mu ya kamata sai mu leko mu gai. Ka amma na ji daɗin zuwa gaskiya. Wallahi na ji daɗin Ba ka wasu dan lemu mana ko? A'a ba shan lemu muka zo.
Allah ya sa mun zo ne kawai a gaisa Allah da yanzu haka ma muna shiri ne da mu je wani party da aka Allah ka ganta kamar na haba ina ta magana ka in ka samu hira hakuri Asma Aisha sunanta gawata to tare muke makaranta to wai ta ce da Mustapha take fita a yayi kyau kin ga kuma shi tare haka muke da shi haba wallahi tallahi abokin miji na da shi da Allah wallahi to ko dan drink mana ko dan ya ba ke ga da ma muna sauri ne za mu je wannan party da aka gaiti kai Mustapha wai har yanzu kana wannan ai su yadda kika san ƙananan yara haka suke yan sha ke tashi ma mutum to mu ya kawo shirye mu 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 dace ba shi ne mu sha shaga ya ba ta muke mu zama kure kana da rere da mujiran shan sa'ar rasa ne ya sani kwalla kyara rashin kula da mijina ta sani kuka abin da nake ga miki wallahi tallahi idan har baki dan mataki akan wannan al'amarin ba wallahi ni da kina cikin gidan nan tunda sau nawa ina miki kashe ti sau nawa na ga miki sharuɗa nawa na kafa miki ni wallahi ba ni kake to kin ji dai na ga miki ai ke ji mun kace waye niki ga makuci ni ne makuci zaki tabbatar ko waye makuci tsakanin ke da abin da yake cikin ciki Anas, yarinyar nan a Sama'u, ka riƙe ta da daraja, ka rinƙa bin haƙuƙuwanta kana kyautata mata. Ba na son dinga jin wasu labarai marasa daɗi a tsakaninku da kai da ita. Yaushe aka yi abin nan ne, har gishiri zai fita daga kan kaza, ya kasance ina jin wasu maganganu marasa daɗi. to umma abin ya bani mamaki isa saboda idan ki daga inda nake da yarinya nake kokari akan ta nake duk wasu al'amura da za su zama to sun fara na cancanci yau amma kuma sai abin ba haka bai zama to cewa ta zo tana wasu maganganu ni ban taɓa takura mata ban taɓa gallaza mata ban taɓa yin wasu abubuwa da za su musguna mata a Ba haka bane Anas. to amma kuma har da kage da shari Ba ta maka kage ba, ba ta maka sharri ba. Kawai abin ne ya ci tira. Ta rasa yadda za ta yi abin da tun ana yin shi a ɓoye ban sani ba. Abu har ya fito sarari. Ni ce kawai zan iya magance wannan abin shi yasa aka gaya mu. Amma bai kamata ba Anas, a cikin gidan nan ka taso. Kuma a ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa, ya kamata a ce ka riƙe yarinyar nan da daraja. Ka duba gwagwarmayar da aka sha ma kafin yarinyar nan a baka ita ta aure ka. Kuma yarinyar nan yar babban gida ce. to aja nan ba babban gida bane Babban gida ne mana. to kuma sa Amma dai ai sai ka dubi matsayin iyayenta da yadda aka yi aka baka ita. Ko ka daina son ta ne? abin da za a yi dai adalci ni ba tana mu abu ba ni ma fa namiji ko dan ni ba na zuwa in faɗa Ai kai ka ajiye ta. Hakurin da namiji zai ɗauka 100 mace da kyar za ta iya ɗauka 10. Mace tana da rauni. ni da na Mace na da rauni. da na taso zan wani abu sai a ce kai hakuri ana da nufi hakuri amma ita ma tana mu wasu abu Sama kake da ita, yarinya ce. Ba na son dinga jin wannan, ba na son dinga jin wannan. ya wuce wallahi in ma akwai ba za a sake ba abu ma dai da babu ma dai amma ki hakuri na bar mutane a wuri ga nan fitowa na zo wurin babata ne tashi lafiya Allah ya sa. Ina kuma da sanin al'ada. Aisha. Makarin kaina. Haka gara gane wace irin al'ada ce wa. Amma ina tunanin cewa abin baya rasa nasaba da samun cikin da ni. Tunda na samu ciki a cikin gidan nan. Kuma ya canja, al'amuran da suka canja.
wulaƙanci na yau daban na gobe daban, amma da bani da ciki kullum a cikin annashuwa da kwanciyar hankali nake. Kuma na tabbatar har ga Allah kowace irin mace ce za ta shigo gidan nan yanzu, in dai har za ta samu ciki to za ta iya samun matsalar da na samu a cikin gidan nan. To idan ko haka lallai Anas ya yi babban kuskure. Ya mance da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ku yi aure ku hayyafa saboda yin alfahari da ku ranar gobe kiyama. Aisha ya manta wannan hadisin, idan bai manta ba zai ki ciki ya take gaba ki daya. Papa, wani ne in tare shi in mishi magana. Ki tare shi, ki kyale shi. Ai ba sai kin masa magana ba. Wannan nan tsakanina ne ni da shi, shi ne na rufa masa asiri. Amma ne kana kai abin yana damu. Ya haƙuri. A ce mai mace mai ciki, a ce mai mace mai ciki kamata, ya kamata a ce mijinta na kwantar mata da hankali. Amma ni shi kenan kullum ba ni da kwanciyar hankali saboda ina da ciki. Gaskiya. Aisha dole ne na yi wa Allah komai. Sai da ya kamata ko ba gaskiya. Ya haƙuri. Jiyata ta zamo hadari tarrakin takaici, rashin sa'ar zama da miji ya sani kuka. Zama irin na aure mota. Kaɗai daga cikin ke fito. Ai tunda sun ke ciki ina hira da Asma. Kina ji kina ciki. Tunda sun ke hira da Asma. Ban sani ba kuma. Tunda sun ke nan. Allah ya gida. To yanzu ina zaki je? Tafiya zan yi. Tafiya har tafiya ma. Tafiya zan yi, tunda sun ke nan. Allah, to ai kin ga dama ina son ganin ki. Lafiya kalau wallahi. Wani abu sai alheri. Akwai yan abubuwa ne da nake so mu tattauna. Magana ce muhimmiya ta karuwa wadda za ta amfane ni ta amfane ki. Amma kin san yanayi na magana mai girma yawanci yana zuwa akan nan gaman kwai. Sai lokacin da ya fashe sannan ake jin warinsa ko kanshinsa ko. Wannan magana Anas ta fashe mana. Ji ko ma menene? Sannan a hankali zan kai ki har inda zaki gani. Kin san komai an ce garaje mai Hausa suke cewa ne shi ba. Kai Anas tun da ka je ka karanta wannan diploma sai kai ta jefa maganganu a dunkule mutum ya kasa gane me kake nufi. Yanzu ina ganin gwaran je mu aje ki mu je mota sai. Ba gidan baka shiga ba Anas. Ai na duk magana gida wai ana magana. Ai haka. To me amma an yi an gama ba. Aisha. Anas. Lafiya ku kake kiran na cikin daren? Ba wani abu ne ai. Nisan ku yake ga wayan da dalili so da Allah gobe mu haɗu man karfe 4. Lafiya kuwa? Wasu batutuwa ne dai za mu tattauna kawai.
shikenan na gode. Anas, hello? Hello? Anas, hello? Adi? Da wa kake ba? Aure zan yi. Waran samu mace wadda ta iya zama, ta iya tarerayen namiji, ta san menene so, wacce za ka fita ku shakata, wacce ta gani ce, wacce take ɗaukan haske, wacce in zuciya ta gani za ta mushi, wacce ma ga baki ɗaya ma za ta canja maka rayuwa, ta tareraye ka ta san lallai kai ma kanka ka san namiji ne. Amma ba ka zo kana zaune da mace idan ta gifta kai tsaki, idan ka kalle ta ka ji ɓaci ranka ya ɓaci, ko ba ka ba. Amma fi sabi idan tana magana da Allah ka bar shi haka, na ji din na gode. Amma in za ka yi aure ta sigan da za ka bullo min kenan tukunna da san za ka mun kishiya. Fi sabilillahi magana da ya kamata ka mun kenan saboda za ka mun aboki ya zama tsakani da Allah. Ke da me kike nufi? Ina tunanin zan lallabe ki. Na ce ka lallabe ni ne, ban ce ka lallabe ni ba, tunda ba za ka iya lallabi na ba. Sai ka gaya mun za ka mun kishiya, amma ba wai ka zo na ka dinga lissafa mun cewa wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza ba. Na ji ban iya ba, haka ka aure ni, amma kawai ka gaya mun za ka mun kishiya, ka daina mun dogon bayani. Ai in kin ga an tsaya ana zaunar da mace ana mata wannan, akwai tunanin ragowar kana murata ta wani bangare kenan, ko kuma a'a kana jin wani kishin akwai ɗan ragowar su. Ni tsakanina da ke babu, idan na ganki a sama ƙurai na ɓaci, idan kika gifta inda kika san isa kafa hankali, kwata-kwata takaicin zama da ke nake. Ke ni wani ma tunanin ma cewa wancan matar wani ne, ina ɓaci ki zuciyata ta fasa ta ki. Abinda Allah ya kaddaro ya aiko babu yadda za ka yi. To baran je samu wacce ran matsaki, wacce ran san lalle ni namiji ne da lafiya ta kuma ana so. Ina rinka zauna ina ganin bacin rai, ina zuwa saboda rashin girma ma magana kike mun a tsaye, ina kallo na. Tabbas kenan ba laifi. Ba laifin me? Ba laifi, na gode. To mu ki gode ba me zaki? Aikin san dai ni nake bin ki bashi. Ni nake bin ki bashi. Ko da wani da ni da ke na tsawon wannan lokacin ma ko ba ki gode ba Allah zai balla da ke kuma fa me kike bi na an takaici kawai shi kina kokari ma Allah zai saki tsallake a shiga aljanna tunda baki bi ni ba, kuma kafa aljanna kina kafa ta baki bi ni ba. Rage miki alfarma idan ana bada me ake cewa bonus. Ciyata ta zamo hadari tarnakin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Auren ka duka gaba ɗaya bai wuce wata 11 ba, amma kana neman wani aure. Wani irin tunani ne wannan? To menene haramun ce? Ya saba shari'a ce? Bai saba shari'a ba, amma fa bai shekara da aure ba. To dan me zaki dinga tunani irin na mutane? Farko wanda ba su tunanin nan kawai dan yanzu ya riga ce zai kara aure. Abu haramun bai saba addini ba, bai saba wata al'ada ba. Shi ne sai zama laifi. Ki dinga tunani irin wannan abu. Shin mata nawa kace? 4. Amma mata 4 a shekara? Addini ya dan mana da dora musu shekara 4 wanda ba shi kwace gidan nan. Ita ce uwar gida. Yanzu abin da ke so da kai. Ka zo ka same ni a gida. San wace ce da gidan wa. Ya halayen su yi.
hajiya sai ta ji kenan ka je mai ne in dai ya riga ya je ai shi kenan wannan dai tunda dai ka dage dai auren dai sai ka yi shi yara ba su kai ko ina ba sai aure hajiya da haka wannan nake so yayin da yaro ya dauko abinci yana so kada ka sauran kushe shi sai ka taya shi bincike tukuna kai in abin nan ya dace da shi sai ka bar shi idan bai dace ba nan da ka kira shi sai ka nuna masa matsalolin da ake ciki abu kaza bai dace ba abu kaza bai dace ba abu kaza bai dace ba da dai haka ake musu amma nan da kike kushe shi kan abin da yake so sai da mutu masa illa shi kenan amma haka da sauran kushe shi an gama an gode to shi Allah saka da na gode har ma wani dariya nake miki na fushi da ke ai wallahi tallahi Aisha baki da kirki wannan wani irin rashin kirki ne shine za a min kishiya dan da kirjin da ake zuwa kawai su tai kawai shine ke zuwa ki kashe wayanki ba komai an yi ba kyau bai kamata ba wallahi ke wayanki a kashe kanwan ki wayanta a kashe wannan wani irin adalci ne rashin adalci ne amma kin san ba zan miki haka ba amma ba komai cin tuwon kishiya ramuko ne Allah ya kawo naki ai zaki auren kuma za a zo miki kishiya wallahi ba zan ji ba ke ma ki ji abin da naji da daɗi irin wannan aikin shi sai su ma mutum gori su ce ba su da ƙawaye ha ba kyau haka wallahi gaskiya ban ji daɗi ba Allah kuma na ga yanki da nace sai na rama ga wani ma su fuska wallahi sai na rama wai don Allah dan Annabi Anas saboda rashin adalci irin na Aisha wai za a yi min kishiya kowa ta zo amma ban da ita wayoyinta ma kashewa ta saboda kar ta zo min da kiran shi wannan ita ce amaryarta kuma daga yanzu na dora ta jagorar duk wasu al'amura da za su gudana a cikin gidan nan duk abin da kike bukata a wajenta ki tambaye ta kullun sto yana wajenta mota tana wajenta magana in dai wata doguwa ba ce karki kawo gare ni ki samu ku tattauna da ita bayan wannan ba na son wasu maganganu na ɓatanci tare da ita ba na son munafunci a gare ta ba na son cin mutunci a gare ta ba na son musgunawa ba na son hasada da shari kai duk wani alkaba'iri na mace wanda za ki iya nuna da sunan kishi kada ki dushe shi da ita idan hakan ta kasance wallahi sai na lahira ya fi ke jin daɗi a cikin gidan nan zan bata miki biye da yadda ba kya zato saboda ina ganin darajarta ina ganin kimarta ina ganin girmanta ina kuma tsananin son ta da yake cikin zuciya ba zai bari ya zama na cewa ta ba na dauke ta tamkar Anas wani irin magana kake yi wannan wace irin kalma kake furta a gaba na asama waje ba a gaba na kake wannan magana Aisha ce baka wata wannan wani irin magana ne wannan wani irin rashin adalci ne wannan wani irin rashin kyautatawa ne Anas yanzu wannan abin da kama adalci ne fi sabilillah me yasa kin ga a gidan nan kake fa ba fa a hotel ba ina bukatar nutsuwa da abin da bana son ka ba amma kai ma ka san baka kyauta ba Aisha ce baka mata shine me ba adalci ne haka bismillah to kuma dan ga yadda kuke kuma shikenan kuma al'amari ya kasance haka kuma shikenan sai mu fara zama da to amma wallahi ka cuce ni Anas da Allah wannan ka cuce ni wallahi ka cuce ni wallahi ka cuce ni sakariya kawai na dalin
zuciyata ta zamo hadari tarnakin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda yayi dace falala, in yayi rukunsa babu jahala. Zama da miji rashin sa'arsa ne ya sani kwalla, yara rashin kulawa ta miji ya sani kuka. Yau sanadi na zubar da hawaye na, sanadi na rikon sakaci daga angona, da takaici kullum na kayin kwana, da takaici na kan farka barcina, domin ya wasar da haƙoƙina, sai harara da kyara tsawa guna. Na yi tunani ba ko ɗaya laifina, zama da miji ne ban ɗau sa'a ba. Allah gani da koko na ka cika mini burina, ya ilahi na gani na yi kuka na ni, ya tabaraka mannani jabaru kairu Allah na. Lalura garari tabbas na shiga hadari, a'a kai banza da ni masoyi zan kuka, muje na ka ta tausayi ka kwance mini ankwa. Wadda ke son ka karta mace cikin ƙauna, kalli ka ƙara kallawa kamar nisan yi sauyawa, kaga ina ta kokawa za ka ji tausayin kaina. Lai lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin begi a rerere, a zuciya ta kai ce yayi rasai, ka ɗauki hankuna na ka ji sosai, shimfiɗa ta fuskata zarce kilisai, ka tausaya wa raina ko na ji saffa-saffa. Ka ci amana ta aure, ka ci amana ta zaman tare, ka sa ina kuka ga zuciya ankwa, ba walwalin fuska, ka tuna da Allahnka da yayi ka kare haƙƙina na zaman aure. Zuciyata ta zamo hadari tarnakin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Ni tun ɗazu nake ta neman Anas, idan tana ta ringin amma ba a ɗauka ba. Ko me ya faru? Asma'u ta sauka, amma dai ɗan bai zo da rai. Ta samu sauki, abin da ya kamata dai zai ku kawo mata kayan da ta canza.
Tun ɗazu nake neman Anas, tun ɗazu. Hadija. Anas, ashe irin rashin mutuncin da kake tata a gidan nan ake gaya mun yau na gani da ido na. An ba rashin mutunci ba muna asibiti da matarka ta zama haihuwa kai kana nan gida ba kai babu Aisha kai adalci a nan? Ni ma dawa ta kenan daga ofis wallahi yanzu kuma na dan gaji. Aikin kenan ya fi matarka ko dole ka ji wani iri to wallahi Anas za ka gamu da fushin ubangiji saboda mata bi dama an ce in kayi su sai in za ka yi adalci kai kuma ba adalci a cikin harkar ka gabaki daya amma yaya za a ce yanzu kana kallo yanzu ina Aisha tana bacci ne kuma tana da aikin mutuwa to ita tana bacci kai kana nan kana kallo mu na asibiti ai baka da wani amfani. To yanzu mama ya ake ciki me wani hali ake ciki? Wani hali ake ciki? Ta haihu. Ta haihu? Ta haihu. Yanzu ma kaya na zo in iba an kai mata wanda za ta canja a jikinta. Ta haihu lafiyar ta kalau. Abinda ta haifa ne babu ya rasu. Ina ganin bara na zo sai na kai ni ba zan ɗauki wannan iskancin naka ba. Ka kai da kai ka kani? Dan da ka kuna cin da kai ka kani? Je ɗauki kayan da da kai ka kani da kafa ka nazo? Ai ina dan da dan jira. DSTV, so much more just for you. So accept nothing less. It makes me feel good. Oh, kallon ka koma ko? Ana ka kiyaye ni ka kiyaye wannan bakin nawa. Za a nufi ne ke. Wallahi. Ko da ki bari kan watsa ruwa. Ka watsa ruwan ne. Waka in ka watsa ruwa kamar ni. Ka kiyaye duniya ina gaya maka. yan mota ma sai siya miki. Tabbatar da lallai wanda wani masoyi irin mota? Aisha abin da mota ma sai siya miki yanda yake mai. Kai gaskiya na ji daɗi. Yanzu dai na tabbatar a gidan nan babu wata mace take ta gaba ni. Wannan da gaske. Wannan da gaske. Kai yanzu zan kai za a sa miki security. kai dan Allah. Gaskiya na ji daɗi. Ke dai ki bari kawai. Ana su? Ya mace ana zancen mota. Aisha, alkhairi aka ƙaru aka samu ne haka? Asiya ne? Wallahi na ji daɗi Allah ya sanya alkhairi. Shikenan mun fara samun ci gaba da alkhairi a cikin gidan nan. Gaskiya na ji daɗi wallahi. Sai yaushe kuma za a kawo mun nawa? Sai miki mota. Sai miki mota. To bari in gaya miki duk inda farkwasa ta yi da sansananta. To ni ma sauri take da maguri saboda gamayyar ba zai daidai ba. Lalle a samu ake nuna miki shi a fili. Ƙara ko ko in ce bakin ciki.
to ki sani matashi kika yi da ƙoramar maciji kan ki farka ya wahalar da ki. Akwai bambanci tsakanin sururu da dusa. To ki kara da wannan, ita mota ana siyawa wanda ta dace. Mace grade 1 wadda take ɗan makaranta, wadda ta iya girki, wadda ta iya tsafta, wadda ta fara, wadda ta iya sa kaya, wadda ta iya murmushi, wadda ta san tarera, wadda ta san muhimman abubuwa. Akwai dai jigajigai ba ma irin ke karakatas kwatantas da ke wacce da za ka ɗau mota ka yawo da ita irin da yamman nan mutane na kallon ku, ba wanda za ka ɗauka mutane ki za ka mutane da za ka ɗauka sa ihu na ga ala ihu. Ka ji wani kayan bakin ciki da kana. Rashin sa'ar zama da miji ne sani. Kamar laji su duka yana da ko. yana da nasa su yana da komai yana na ji daɗi. Tun da na san kin gidan na zama na buƙaci. Ai da sake nan. Competition take son yi da ita. Da kira ta competition. Ta isa? Abin da za ki yi za ta yi? Ta isa. Yaushe za ta fara? Abin da za ta yi za ki yi? Kalle ni mana. Samun goda da daushi ai ba daidai ba ne. Ina. Allah ya sa mu dace. Amin wallahi. Kuma cikin ne? Ina ganin cewa idan aka samu dan snacks, aka samu juice, ko sai dan ice cream wanda kike so. Don ba za mu bata ma lokacin mu da mu da wancan abincin daren nan ba. Allah. Za mu je. Akwai ɗan joint da za mu je aka sosai mu kin yi kyau mana sosai. Wallahi. Ana siya dai. Me faru? Na ji kuna za ku fita kuma na ga yau ranar girki. To ranar girkin ki sai me? Sai ka tsaya mana in ma abinci ne ku ci tukuna kafin ku fita. Ai zai fi ko? Wai da tsaya ci banzan girkin ki. Kumbura mai ciki. Snacks za mu je mu ci da boga. Za ta sha ice cream kuma. Ka ci ruwa ice cream na san zan shago. Wane kike so? Ina so yi an haɗa da kaza ne waje ka san yadda mai kamata mu jata ba saboda hanyar da sai a ci damu ne. Traditional ko modern irin su. Traditional kan fati. To bana tsoron Allah ne ko ne ko kuma so kike ne halin naki ne da kika samu gan samu magana kike. Wannan ne wai ta san me take fa? Ina ba. Bakin ciki kike mana ba. Shikenan kuma bara mu babu wani ango da amarya kenan da zai mori rayuwar sai A mu ci lokacin wai dole mu ci lokacin mu. Na shi waje ciki mu je sai kan da. Allah ya kiyaye mu ji. Zuciyata ta zamo hadari tarnakin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya yi dace falala. Tashi na haka. Lafiya na. Ka taya da wani. Da kuma ya faru. Ya sayo. Ya faru kuma. Ina da juna biyu an.
yare ka ba da shi ka ce na faɗa masa sabon mutuwa wannan ba abun bata rai bane in bai da kai abun Allah shi ne alkhairi sai ka bata rai a ba ƙaruwa ne fa ruwa ta Allah shi ne alkhairi kin ji Kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka. amma kin tafka babban kuskure ta tafka babban kuskure ko kun tafka babban kuskure barka da yawa Ga wanda ya dace falala. tashi na haka lafiya na ka taya da wani da kuma ya faru ya sani da ya faru kuma ta zuma yi an Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwallon. yare ka ba da shi ka ce na faɗa masa sabon mutuwa wannan ba abun bata rai bane in bai da kai abun Allah shi ne alkhairi sai ka bata rai a ba ƙaruwa ne fa ruwa ta Allah shi ne alkhairi kin ji Kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka. amma kin tafka babban kuskure ta tafka babban kuskure ko kun tafka babban kuskure barka da yawa kawo nasu dama zuwa nan ya maka saboda Allah abin da nasu yayi ya kyauta mu Na me fa? wai yanzu a ce wai nasu shine zai je aure Aisha To wannan shin wannan abu da yayi kada ka dauka wa kamar na gode ba shi. Shin ya saba ma addini? Ko ba addini ya yadda? Akwai laifi a ciki? Shi ya saba ma al'ada ce irin ta zamantakewa? Wani abu ya saba ma addini. Kuma kai ai abun murnan ka ne ga wanda ya kasa auren budurwa wani samu aure. Mene ne illar wannan? wai kawo ya zo ya maka abin kuma ya zama kawo bayan sa kenan Kaji an mun zamu ga kaman bai yi laifi ba kaji an zamu ji. Shin menene illar wannan abu ne? Ina nuna ma ina gaya ma inda ya sabanta ma addini shine zai bai saba ma addini ba. Bai saba ku yi zama cikin da ke zama da take da ke tsakanin ka. Ku da kuke ganin shi kamar abubuwan abu a rayuwar. To a ni abokina ne ya aure min yare. amma ai ni a gani na zaman amana bai shi haka ba tunda ni ba zan iya masa haka To shi kenan sai ya fasa yin aure saboda kana neman ta kai baka aure ta ba. Sai ya fasa. Ya kamata ka kai na sai. To Allah godiya ma ya aure yare da kake yi. Ka kasa auren ta.
jin ki. Da ruwan zafi da na kawo. Ba na sha. Na ga lokaci idan ka zauna irin wannan ruwan zafi ake kawo maka. Kuma na kawo maka ruwan zafi ka ce min ba za ka sha ba? To dole ne sai na sha? Haba Anas, ka ji tausayi na mana. Ashe da lalurar da ke tafi da ni da wannan cikin da nake dauke da shi in tashi da safe in girka ma ruwan zafi ka ce ba za ka sha ba? Ke bari in gaya miki. Wannan cikin naki in akwai abokin gaba a guri na shi ne. Kuma zan sai da miki abin da ban taɓa gaya ma wata ɗan mace ba. Babu abin da na tsana irin ciki a duniya. Ba na son sa ba na bukatar sa saboda ba wannan lokacin da yake niyyar samu sa. Ina bukatar more rayuwata, more shekaruna cikin jin daɗi da walwala. Amma ba za ki zo ki kawo min abin da kullum fargaba ki sa ne na sa na faɗuwar gaba. Ko kin san cewa idan kika gifta na ganshi bakin ciki nake ki? Idan kika yi min wani kalami tunanin cewa kina ɗauke da wannan abu kamar zan kwaɗe ki nake ji. Anas, cikin nawa? Warai. Abin da muke son gaya miki tun kafin raina ya ci gaba da ɓaci. Ki ƙoƙari ki abin da na gaya miki. A tashi ki ɗauke shayinki ki bar min guri. Anas. Zan zabga miki tafi wallahi. Kamu ban shirya ba, na yi gamo akasin soyayya ba mahallin da ya dace ba, bayyana ba za na iya ba. Aisha, me ke faruwa me faru? Me ke faruwa ne gaya min me ya sani ki? Ni ne uwarki, ni na haife ki. Ki gaya min me ke damun ki? Umma, wallahi na yi nadama da auren Anas wallahi. Kuma a ce Anas inda ya dauke da a gidan nan komai kina bai tsare ni kamar yadda ya tsare ni tun da na yi cikin nan. Anas bai so ya gani bai ya tsane ni bai san inda na tsaya ya san kun. Wai shi bai san mace ta yi mishi ciki bai san mace ta haifa mai da. Saboda Allah. To shi ma a haihuwa ka haife shi? Lallai da saki ma wannan al'amari. Awo, shi kadai ne da namiji a duniya? Kowace irin mace ce za ta shiga gidan nan yanzu, in dai har za ta samu ciki, to za ta iya samun matsalar da na samu a cikin gidan. Hajiya Ramatu? To bari in gaya miki. Na ɗaura ɗan maran hawa dutsen fiyari. Kuma tambayoyi uku na zo da su ki an samu su. To me kuma ya faru? Idan mace ciki ya tasan ma wata 5 zuwa 8 wake da alhakin ɗaukan wannan nauyin ciki a ciki. Allah. Idan ya tasan ma wata 9 tana gab da haihuwa waye yake da alhakin shan wahalar haihuwa? Uwarsa. Oh, to duk wannan hanyoyin mun yi koyarwan wane ne? Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan haka ne ki gaya wa ɗanki takunkumin da ke bakin kura ba zai taɓa tasiri a dasashin bakin zaki ba. Sumusumin tafiyan kunama ɗora hannunka a nan za ka gane bambanci. Idan ɗanki Anas bai san mutuncin haihuwa ba to mun sani. Idan kuma yana da karancin addini ne ki mai da shi ga malam. In gane? Kuma kika zo kika yi Anas ne ya jawo ba ni da bakin magana. Dan kuka shi ke jawo uwarsa jefa. Ajiya me ya faru kuma? Wato ba zancen me ya faru ba ne. Na fuskanci idan kai wulaƙancin ka kai cin mutuncin ka. A ƙarshe nan guri na yake dawowa kuma har cikin gidana. Yanzu kai aure ɗaya da kai. Ba ka da abin da za ka ce. Ni na fahimci mutane ba sa son a zauna lafiya. Fi sabilillahi.
kana zaune da mahaifiyarka tiren wani suna can sai sun yi kokari sun yi kutun abin da suka hada. Ni kuma rabuwa zan yi da ke duk abin da mutum zai sai dai wallahi sai dai mai rabuwa alheri kina Allah yi maka albarka. To yanzu dai a takaice uwar matarka Aisha ta zo nan gidan ta ci mu mutunci. Ta wulakanta ni babu ziyadin da ba ta mun ba. Ta kare saura kai tana nan tana neman ka. Saboda haka nace ka aure daidai da kai yanzu. Kana zaman lafiya da matarka baka gani ba ka je ka ɗauko kaya. Sannan a kamanninka a kamalarka a yanda ka tashi a cikin gidan nan a ce kai ba ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ya ban mamaki. Kai ma ba ka son haihuwa ba ka son ƙaruwa. Ajiya wannan kaka ce mun komai duk abin da kake ciki an zo an zazzage min tsiya an gaya min ana tsiya ana gaya min duk an gaya min saboda haka baka da abin da za ka gaya min kawai ka tashi ka tafi kana son wata magana ka a tashi ka tafi ba abin da za ka ce min. Dan me zaka zauna ka daura min wata fitina wanda ban san iya fice ta ba. Ka gani ka jaza mu abin da yake na kawai ka tashi. Menene ku karfin irin waɗannan maganganu ne waɗanda suke so san zuciya. Kin san irin daɗin da nake jin zaman nan da ni. Kin san irin kwanciyar hankalin da na samu in na juya na kalla fuskar ki. Kin san irin kaunar da nake miki ba za ta iya bari da kwayar zarra kusa da ke ba. Sai yau ka san da wannan? Anas? Sai yau kake magana cewa na san irin kaunar da nake miki ka manta da ka ce ni ba matar shiga mota ba ce to ka manta da yau ne ranar kwanan matar shiga mota wai za ka zo ka zauna a nan wajen ka tafi ɗakin ta mana ka zauna kar ka tashi ka tafi kawai ni na gaya maka ba na so wallahi ba na so shi ke ba kya so ba na so ba kya so Anas gudanka ne zo. Ana so me ne ba gani? Yau ka san ranar kwanana ne kuma na ji ka shiru? Baka ce mun komai ba? Ke wace ce da zaki zo ki tsaya a kaina kina gaya mun waɗannan maganganu? Matarka. Kana zuwa? Zancen banza ina ranar da wani magana wani ranar ki ko ba ranar ki ba? Nala. Hoto da zaki mun. Da ya masa kinji ki ce matarsa ce take magana kuma ranar kwana zan ba ta miki wallahi dole na sake jin wannan ya zama dole ta maka magana akan hakkin ta saboda kwanan samma son bari baba kama da wani ba ka ɗauki dala babu gammo akan ka aza wahala babba. Anas da kai nake kuma gurin ka nasu wanda zuwa nauni kaka idan baka san masifa ba ka kiyaye zuwanta idan mu baka san bala'i ba to ka nemi tsari da ita ka sani duk wanda ya ci buzu dole ya aman gashi ya fi ifa me ki janyo waɗannan tattausan kalamai karba ba ga sirikinki a jami'ar fara kaga tunda kai baka son haihuwa baka gaje ta ba ko to ya ta haihuwar ta nayi haka aura saboda haka baka isa
ka hana ta haihuwa ba sai dai ubangiji Allah ya halicce ta saboda haka ƴata dole za ka haihu ba kai saka hana ba ba ka tunanin cewa da irin kokarin da nake yi akan ku na rufa mata asiri yarinyar nan ina girmama ku duk abu da wanya da wasu abubuwa na rayuwa da suka dace a matsayin ku na surukai na ina musu ke karan kanki irin girma da daraja da nake baki martaba ki da nake idanuna a matsayin mahaifiyata a mahajiya shi kenan a zo da irin waɗannan maganganu ana duba na fi sabilillahi an dube ka dan kana girmama ni sai ka ce za ka keta wani dokan da ba shi kenan ba wace doka na ba zai yiwu ba baka isa ba wace doka na keta in kana girmama ni kai mata rai ko ko haka a titi gaban ta ai da iyayenta ke ce ayi mahaifiyarta ayi to saboda haka dole ta aihu dole ne ta aihu da wa za ta aihu Allah ba mai sa mutane suke waɗannan abubuwan ne to in dai ba haɗa sharaku da inji ba ya za a yi kamfani ne ni ba su ni ba buga nake ba kuma mai ake dai abin nan akwai tsari yadda mutum iso ibi na kamu lokaci ai daidai ruwa daidai tsaki Anas kenan. Ai magana da ka faɗa tun farko ita ta zama min makami a rayuwata. Ta kuma zama min tabo a cikin zuciyata. Abin da nake so ki gane shi aure da mun ya gaji haka da duk abubuwa makamantan haka bakin ciki fushi kunci hasala da duk wasu abubuwa amma duk ki manta da waɗannan abubuwan kaman ba su faru yanzu abin da nake so da ke idan Allah ya sa kin gama wuridin nan kamar yadda kika idan da nan na filfilo naki ki tashi waje boutique ki zaɓi kayan da kike so an yi sababbin kayan riga da skirt Allah da after dress sai ki zaɓi wanda kike so ko akwati nawa ne sai ki haɗa ba fa yana za mu tsaya ba za mu wuce in ki sai da motoci ki zaɓi dalleliya wanda kike so da saya miki kamar yadda na saya wa Aisha to idan yamma ma ba ta yi ba za mu iya ƙara sawa wurin shakatawa ki zauna ki shakata ki sha iska mai kyau sai mu da gida kuma da wani guri ma da ke so sai mu je duk lokacin ki ne ya ishe dan Allah ai ba abin da yafi daɗi a rayuwa ma a zaman aure kaman haƙuri to ai duka rayuwar haƙuri ce ba na so to haƙurin ko da motar da komai da ka lissafa ba na so su ba na buƙatar su ka je ka tashi ka koma wajen Aisha ka da ƙara mata wa'annan abubuwan da ka faɗa ai cewa kai ni ba matan kaza bane ni ba kaza bace ni ban waye ni da Allah kai ki faɗa wannan duk ya wuce da harshe ne ya wuce da Allah yanzu abin da nake so bari an bari idan kin gama wurin din sai in dawo kafin na kin za ko ba ka ba sakana a ciki zama irin na aure bauta irin ta sarki Allah ga wanda ya yi dace falala zama da kai da ban fara ba zama da miji mai bakin hali
abin da kai ka kyauta kenan yanzu, kai da babba da kai da hankalinka da komi, amma ka kama yaro dan karamin yaro kamar sanka kai mishi irin wannan duka. Yaron wurinka ne? Yaron wurina ne. Yaron nan ya tashi saboda iblisanci irin nasu ya kama mota ta ikarta mun tun daga bakin danja sai da dare gurin bonnet. To sai aka yi mota sai aka yi ne, ni ba mota gare ni ba. To ai hukunta shi ne saboda gani ne abin da aka bai dace ba, ko ba ka ba Alhaji? Gaskiya ne. Yau yaron nan ko da wani mota wani na gani ni mai iya ɗaukar hukunci ne masa. Amma ba hukunci irin wannan duka ba, saboda wannan yaron dai ko sa'an ka ne iya dukan da zaka yi masa kenan, kuma a sa'an naka ma aka ce kayi wa mutum kamar wannan dukan da kawai wannan yaron kar ga ka kumbura masa fuska. To yanzu Alhaji Faruku laifi ne. Laifi ne in dai magana karta mota ne laifi ne. Ka duba mota ta ka gani, mota ta ga ta nan karce ne na yara ko ina duk ungo shiga da saka ta mota, amma ban taɓa dukan dan kowa. To an yi tawo shekaran jiya nan fa na karɓo ta fa daga fanki ba, daga ajiye motar nan fa yaron nan fa ya zo fa kasa. To zo ga ya mun mana Anas, ka zo ka ga mun mana ni ka ga me ka gani in ba zan yi wani ba akan fenti motar naka ba. Me magana fenti? Yara mataki ake tarbiyyar da su. Idan hukunci zaka bayaro akwai wanda ma ni da kaina akwai wanda in dukan ne ma tsabgar sa mu duka, amma ba yaro kamar wannan ba. Amma na san da yin da kai haka. Saboda kai baka san zafin haihuwa bane shi yasa. Baka san zafin haihuwa bane. Ba da gare ka ba, baka taba haihuwa ba, baka san kuntashin yara ba, dan haka shi yasa kenan kai wa dan wani wannan abu. Saboda kenan kai baka san zafin haihuwa ba, baka san matsayin da ya kamata ka rike yara ko kai musu tarbiyya ko kuma ka bisa a sannu ka lallame su ba. Shi yasa kai wannan. Shi yasa kun kai wannan. Amma tunda abin ya zama haka ne, idan haihuwa zafi ce ko dadi ne, kai anan zaka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan za ka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan za ka gane. Shirin ko? Dama ina son jawo ka ne ka san ka ji kukan jinjiri ko jaririya. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan za ka gane. Ya Mustapha wannan abu za a ce Anas shi zai ma ina ta masa daukar da soyayyar nan kai da Aisha shi yasa ya aure ta. Haba sani yanzu kai a tunaninka saboda Allah, a tunaninka ka taba tunanin a ce wai ni zan sadaukar da soyayya Aisha kaga yanda nake tare da ita, ko ga wane ne ko ya muke da shi zan iya cewa wai na sadaukar wani ya je ya aure Aisha ba ni ba? Ka san abin da za a yi shi ne kai haƙuri ka fawwala wa ubangiji ka ɗauki abin nan ya ba muƙaddari haka ne shi ya ba sai ga Allah ya musanya ma da mafiya ni shawara ta haka ne Sani, naji na ɗau haƙuri amma dai bari kawai.
na'am ya na kanka tsuguna ka yawwa Anas ya baka shiga ciki ba kuma wani ba cikin gida na zo shiga ya zan shiga maka cikin gida yanzu saboda Allah Anas abinda kai mun ka kyauta mu ka kyauta tsakani da Allah ka duba girman Allah ka duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas abinda kai mun ka kyauta mata ce fa da ni mata ta ce zan aura yarinya ta ce budurwa ta ce ina mutuwar santa kuma ka sani kai sai dai ka gaya wani kuma abokina ne kai fa abokina ne saboda Allah dan nayi balaguro sai zo tare ka aure wannan mata yanzu ka yi min daidai kenan saboda Allah amma ni ban dauka za ka yi min kalamai irin waɗannan ba na dauka za ka yi kalamai ne na ka zo ka taya ni murna ka ce Allah sani a matsayina ne yadda muke da kai amini bai kamata wasu zantuttuka ko kuma a je a zubo ka zo ka ce za ka ci mutunci ba ka san dai wani baya auren matan wani kwarai da gaske kuma matan mutum kabarinsa ni ina ganin abin da nayi wata jarumtaka ma nayi ko baka wani kare maka mutunci ne wani ƙara maka daraja ne amma fi sabilillahi irin kalaman da zaka saka min da su kenan ha Anas ya kike ga mun magana irin wannan yanzu na zo ga maka abin da yake damuna ma ashe wai na zo ne ma kaman Hausa wai ni da ka ce ma wai matan mutum kabarinsa saboda Allah yanzu ni to kuri bai san maka haka wallahi ni ba zan taba yi maka haka ba saboda Allah kai ka sani ni ba zan iya maka haka ba Allah ka dan sassauta maza kaga abin da saboda mutanen cikin gida wulakancin ma kenan Anas to bari in ga maka to billahi allazi la ilaha illa huwa na ga maka na san ba banza kai wannan abun ba asiri ne Allah wallahi asiri kamar kana nufin asiri nake tsafi nake yi wallahi mana in ba haka ba ya za haka ta faru to wallahi abubuwan da ka binne wallahi za su fashe muna nan da kai wallahi za su fashe a cikin gidanka kuma in suka fashe kai kanka abun wallahi sai ya dame ka sai ka rasa sukuni a cikin gidanka amma ban dauka zaka furta wannan kalami ba yanzu ni na zo ga maka gaskiya dan ka tausaya min yanzu shikenan ma kana nuna min ma kaman ma ni ban san abin da nake ba wai matan mutum kabarinsa matan mutum ma kabarinsa ko to ke shikenan yanzu shikenan haka rayuwa za ta zama kai kana da mata biyu ni ban da ko daya matan mutum kabarinsa wani baya auren mata wani gashi ka aure matata ye muna nan da kai kuma abin da ka binna wallahi zai fashe kai da kanka abin da zai gaddabe ka tunda abin zari ne ni yanzu ga ban da mata ko daya kai kuma matan ka shikenan an samu alhamdulillah ta sauka an samu ɗa namiji alhamdulillah Allah na gode maka lafiya ta kalam a lafiyar da alhamdulillah Allah alo ana ta sauka lafiya ta kalau ka zo yanzu ka same ni alhamdulillah masha Allah idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne kai anan zaka ga kai anan zaka ga kai anan zaka ga zan yi shiga a zan iya shiga tana nan ɗakin wuta to na gode Hala Anas, ne faru? Ina gajiya? Ya gida. Lafiya lau. abun lafiya Bari isa ta maka. ba sai na zauna ba To, zuwa ne na gaya maka cewa matata ta haihu ni ma na samu da alhamdulillah. Alhamdulillah. Me namiji aka samu? wannan ba abin da ya shafe ka bane namiji ne kuma yana cikin koshin lafiya kuma na masa kashedi na gaya masa cewa an ci min mutunci an ci min fuska a kansa saboda haka shi ma ije irama min abin da aka yi min mota isamu ikarci ko dan uban waye ikarta Wai wa kai wa kashe shi yaron nawa dan jinjiri? eh Shi yasa ana nake gaya maka baka da hankali. Wala baka da hankali, wannan rashin hankali ne. ka taba ganin mahaukaci ya haihu
mahaukata da yawa suna haihuwa a gefen titi kai ne baka sani ba wato yaro dan karamin yaro dan titin da aka haife shi kurin kwanaki ne kurin yayi a duniya ko watanni bai gama yi ba har ka je kana da masa cewa wai an karta masa mota an yi menene ina kan kai ke yaran da ya kamata a ce hudu ba za ka yi mishi kai masa hudu ba ka rada masa sunan da za ka rada mishi kafin a ce sarki ke amma kana gaya masa to in dai wannan yaron da aka haifa da ce ga aya gaba wanda ya wannan yan kwanakin a duniya wallahi tallahi ya samu kusa in dai zai iya takawa ya zo ga motar nan shagal can ya je ya karta ya kewa ya da ni matsayin sa ya amma akwai shekarun da iya kai ya daidai min wannan wallahi tuka ya zan ni da kaina ni ko kawai in matsayin sa na sai amma kamar kana wani kana dan jinjirin yaro ku zo kana ga mutum alwai ya karta maka motar mu kenan kika ce da kai ba hankali gare ka ba ka da hankali to ni dai sai an rama mu wallahi da an rama mu ba ta ne a ci mu mutunci ba cin mutunci ne an mu kuma Allah ya bani kuma dole ni ma a rama mu kuma ya dauki fansa insha Allah wallahi ko fambas ne wallahi sai an shafa to kaga a zo ai ashe kana haihuwa to alhamdulillah da me kake dauka na a ni ba ce komai ba ai kai da kake cewa wani wai tunda an ce to shikenan tunda Allah ya baka shikenan Allah shi ya bari Allah ya sa mai bin addini ne amma ka sani ya zo ya karta mota in zai karce ta gaba ɗaya na yadda wallahi wannan mutum ya kullum bai da hankali shi yasa zaka zagayo ka zo min hacci Anas na zo ne kamar yadda na gaya maka a baya na zuba ido da baya nake jira to yau ne ranar girbewa kuma in cashe duk a rana ɗaya. Mustapha wani rashin hankali ne dan hankali zaka shigo min gida ba sallama na zo ne in karɓi ɗana da Aisha ta haifa mini a nan ɗanka ƙwarai ma ɗanka ɗana da Aisha ta haifa mini a cikin wannan gidan naka me nake ji Mustapha wani irin da ƙwarai ma wani irin ɗanka ɗan da Aisha ta haifa ɗanka Mustapha da gaske nake hajiya Aisha, where is my son? Mustapha don Allah da Allah ka yaƙuri. Don Allah ka kato wannan zancen na Allah. Na san an zalunce ka amma don Allah don annabi ka yaƙuri. An zalunce Mustapha? Aisha, barka da zuwa. Sannan Asama. Aisha me yake faruwa Mustapha? Ni ne na zo in karɓi ɗana da Aisha ta haifa a nan gida. Ɗanka? Ƙwarai mako. Aisha, ki dubi girman Allah. Za ki mutu za ki tarar da Ubangiji. Dukkan mu za mu je. Ki gaya min yaya aka yi. Dama na shigo cikin gidan nan ne da ciki wata ɗaya. Zuciya tare take da fushi da kuma damuwa da a ce mutumin da kake tare da shi yana kallon zuciyarka da lalle kin tausaya bugun ɗaiɗai kurun take don jin zafin raɗaɗin zan rabu da ke kuma ba da ina so ba kash Aisha da a ce zan iya sauko da girgije daga sararin samaniya haɗa sunana da naki ba don komai ba sai da in nuna mutane darajar san da nake miki Aisha kin sace zuciyarta. Mustapha, ina son ka saboda wani dalili. Ina kaunar ka saboda wani sirri. Muradin ka nake saboda wata dama da nake so in samu. Duk da na san kai barawo ne. An sha kama ka da laifuka da dama. Na sace zuciyar 'yan mata cikin su har da ni. Ka yi rawa ka yi girgiza tamkar sabuwar iskar da ya bayyana mana ta daga zan rabu da ke ne kawai domin wani kwas da nake so in je in karasa Aisha idan na fiye jin kalamanki tabbas rayuwata za ta barazana ba kuma zan samu nutsuwata ba sai zuciyata ta biki
ce ba wayayya ba saboda Allah kamar ke a ce baki san yadda za ki dinga kula da kanki ba da jikinki a ce yanzu har juna biyu ya shige ki amma baki sani ba wannan abu da ya fito za mu ji kunya wallahi kuma ni na fi jin ki ba Mustapha ya kake magana haka ne ka ce wai ina yin abu sai ka ce ba wayayya ba kai ka fi ni sanin fa yanda aka yi wannan abu ni ma ban san yadda aka yi ba gaskiya ba laifi na bane to yanzu dai kin ga da wannan abu ya riga ya faru kuma gaskiya zubar da ciki ba zai yi kashe mutum ba kyau abinda nake so da ke yanzu hakuri za mu yi kin ga yanzu ba zama na zai ba kwana 2 da ma zan yi hutuna ya kare to amma na koma wata 2 kawai zan kin gane to lalle wata ina yin wata da insha Allah zan dawo sai a san yadda za a yi sai a daura aure ko ba haka ba ko kin ga kafin a ce ya bayyana mun daura aure kawai sai dai mu ta isa ya fara kuma Allah ya fi mana amma wani batun azubar gaskiya bai taso ba saboda gaskiya laifin zai yi abin da za a yi ke Allah ya da kai na amin amin Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ai da ana yi Aje to da komo je kiki dauko mini dana da shi idan kin shiga dauko masa dan ki huce tare da ke da shi ki je na sake ki saki uku ba Anas me yasa kake irin wannan abu wannan ya yi daidai a matsayin na mahaifiyarsa shine kawai abin da za a yi Hajiya amma shine daidai a matsayin na mahaifiyarsa me ya rage me ya rage ba da ya rage likita a waya na zan kira shi me faru Hajiya a gaskiya yana dauke da wannan ciwon wanda ake cima paralysis wato ma'ana wanda yake kashe bangaren jikin dan adam wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajiya wannan ba wata matsala bane sosai insha Allah da akwai magunguna wanda zan kawo a dinga bashi zan ba da iya lokacin da za a dinga bashi in dai Allah ya yarda aka yi ba da magungunan nan a kan lokaci to zai samu sauki sa'an nan kuma da akwai wani gashi da ake za a yi kai shi duk bayan sati uku haka ana yi mai gashi don Allah ya yarda ana ga wannan gashin yana shan magungunan insha Allah zai samu sauki amma likita ko wannan babban matsala ce shi yasa na ga ka daga hannunsa hannun ya dawo da kanshi wannan ya kamata a biyo ka da shi asibitin gaba daya a'a kawo shi asibiti kai shi a nan gida ni Allah ya zan dauki nauyin duba shi dauki nauyin kula da shi Allah ya so yarda zan dinga zuwa in lokacin da za a kai shi ma gashi dai dauke shi mu je a mai gashin sai a dawo da shi ku ya hakuri inna lillahi wa inna ilaihi asibiti zan dawo an jima da yamma wa inna ilaihi ya sama ya hakuri ya hakuri wai ina zaki ne haka za ni ne taho da diyata domin ba zan batta ta yi jinyar mutumin da baya kaunanta ba amma ai zaman aure take zaman aure kuma ibada
kaga ciwon ya mace ne ni kadai na san raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyana ni za na fito da ita. Gashi kaɗan ɗaki ba shi. Dakata. Hajiya Ramatu na so in tafi da iyata domin wacce yake wahalta mu wa daban ni kuma iyata na wahala da shi. Haba Hajiya Talatu. Me zai sa tana jinyar mijinta ki ce wai ta tashi ku tafi? Ibada ce fa. Da bakin ki zaki ce ta tashi ta bar mijinta ta bi ki? Ki Asma'u. Tashi mu tafi gida. Ki tashi mu tafi gida. Gaskiya umma, ki haƙuri ki gafarce ni ba inda zan je. Ba zan iya tafiya na bin mijina a cikin wannan halin ba. Kuma kin gaba halin da yake ciki. In na tafi wa zai masa. Kuma ko ba komai ai bautar aure nake yi. Haka ne kuma bautar kike ba. Haka ne matan aure. Haka ne. To bari in gaya miki. Duk abin da ya biyo baya kada ki saki in ka kafa ki a kofar ɗaki na in ku na ga kafa ki a kofar ɗaki na to ki kuka da kanki ba ma abin da zai biyo baya. Allah ya huci zuciyarki ki kwantar da hankalinki ana sa ta gane Allah ya huci zuciyarta Sai dai Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Baka lafiya kuma ki ci gaba da mutai ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da sa ta gane. Me ne? Me a idan naka? Wai abin shi ne. Ka share? Allah ka danka da bakin. Kai dai wallahi ka ji daɗin halinka. Ƙara ma? Ta yi da don ma a samu gana ce. Sannan. Ƙara abincin. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara. Dan Allah ka ƙara ko cokali ɗaya. Abinci ma mace an mai yanga. Fi sabilillah shi an haɗa mutum da Allah. Sannan. Sannan ka Asma'u na hajiya. Sannan Anas ya jikin. Sannan na yi saurayi. Sannan Asma'u. Sannan hajiya. Na yi miki albarka. Sa ka da alheri. Sannan da ƙoƙari. Sannan da ƙoƙari ya ji. bari shiga muku da abinci. A hajiya ki bari shiga da shi. Ba komai. Ruwan barin fashi saboda shan magani. Shan magani ya yi. Amma dai ba zai wuce kafin mutu. Ka yadda? A gaskiya. A wani ina mai da kai ɗaki kawai nan da 5 minutes sai ka sha abinci ya fada mako.
kasance ba su ta ki nisance ni ki nisa da ni zuciyata ko da bayan raina ba zan taɓa mantawa da abin da kika yi ba. Me yasa kake irin wannan magana? Ba maka ba wasi maka. Kana da wanda zai maka ne da wuce ne? Ko kana da wacce za ta maka? Zama dole na maka. Ni ce na zama dole ka. Wasu lokutan idan na ɗaga ido na kalle ki sai in ji jin kunya. Na tuna abin da ya faru. Ka daina tunawa. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ya riga ya wuce. Me yasa kake tuna abin da zai dame ka? Bari ba na so. Ka ji? Na yafe ba. Kin yafe ba. Shi ne. Kada Allah. Na yafe ba. Shiru ka ji?